Assalamu alaikum warahmatullah. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku ajiye hotunanku da bidiyos ɗinku a cikin Gmail. Yadda ko da wayarka ta ɓace ko kuma wani abu ya faru da ka yi backup, da ka yi login email ɗinka, hotunanka za su dawo. Na ɗaya dai ka tabbatar da email ɗinka yana saman, yana kan wayarka kamar yadda za ku ga nan. Bari in nuna muku. Kun gani ga email ɗina nan? Kun ga email ɗina na sama, Ayuba Abdullahi. Already kai ma naka yana sama. To kawai za ka zo cikin applications ɗin wayarka. Yana zuwa cikin kowace waya. Zan nuna muku shi ga yana. Ga yana Photos. Yana zuwa cikin kowace Android phone. Bayan ka gan shi, kawai za ka danna. Bayan ka danna, zai kawo ka inda za ka ga hotunan da ke cikin wayarka. Misali, nan in mun shiga, za ku ga bidiyos ne. Nan kuma in mun shiga, za ku ga hotuna ne. To yanzu a ce wannan hoton kana son ka ajiye shi. Ga yana a ce shi ɗaya kake son ka ajiye. Za ka danne shi. Bayan ka danne shi, ga wasu ɗaya nan sama. Za ku gani su guda uku. Za ku danna shi. Yanzu abin da ya sa, bayan kun danna za ku ga backup ya hito. To nan kawai za ku danna. Abin da ya sa ni bai hito ba, saboda already wanga hoton yana saman email ɗina. Amma zan ba ku misali da wanda bai sama. Yanzu kun ga wannan, ga yana. Wannan mai hoton kulolin da na danne shi, na zo nan inda wannan ɗayan suke guda uku. Bayan na danna, zan ga backup now. To da na danna backup now, yanzu ga yana uploading. Kun gani? Ga yana uploading. To da ya gama uploading, shi kenan yanzu ya hau kan email ɗina. Ko da na rasa email ɗina yanzu, to duk lokacin da na koma aza email ɗina, wanga hoton zai dawo. In kuma kana son wagga folder gaba ɗaya wagga folder ka yi backup ɗinta, kun ga alama, kun ga inda za ku danna nan. Ga yana backup. Kun ga da kun danna shi, shi kenan duk waɗannan hotunan kun riga kun yi saving ɗinsu cikin Gmail ɗinku. In kuma hoto guda ne ko kuma wasu hotuna ne waɗanda a takamaimai, sai ku kashe shi, sai ku danne kansu. Bayan kun danne sai ku tona. Bayan kun danna za ku ga backup. To da kun danna shi kenan. In ma bidiyo ne, the same thing. Ga bidiyos ɗina nan. Yanzu zan ba ku bidiyo da misali da wannan na farko. Zan danne shi. Bayan na danne, zan danna backup. Ga yana uploading. Shi kenan. Da ya gama uploading, shi kenan bidiyonka ya hau saman Gmail. Yana nan har fiye da shekara 10. Na gode. Wassalamu alaikum.